Sannu Saji, yanzu buke so. Yauwa, amarya. Yanzu abinda za a yi ki tashi, ki je ki dafa min kai kan ma ki da hukumi don saboda ba wai yunwa nake ji da yawa ba. Ki je ki dan dafa, ki dan soya min biredi, ki sa kwai. Sannan kuma na sa akwai kaji amarya ku. Akwai? Akwai. Yauwa, to ki tafi ki samu kajin nan ki ɗebo, ki sa man shanu su ji mai sosai, ki soya su, amma kada su ƙone. Dan soya kaɗan, kawo min nima in more. An gama bari in je in zo insha Allah. To, yanzu bari in kwanta kafin ki gama aiki. To shi kenan an gama bari in je in yi maka. Ka kwanta ka huta ka yi bacci saboda Abba ya kira ni ya ce ya zo kasuwa kawai shi da abokinsa. Ka kuma dawa ba yanzu ba. Kan ta ka mu. Ko in ƙara maka nan ƙara sai. A ka ga shi ne. Subhanallah, me nake shirin gani haka? A kan gadona? A gidana? Can mutum ne ko aljan? Mutum ne ko aljan? Malam? Shin mutum ne ko aljan? Malam ka san a ina kake? Ka san inda kake? Wannan wani irin rashin mutunci da ɗakin matar aure, ɗaki na, ɗakin matata, kan gadon matata in isko ka. Haba malam. Subhanallah. Kai ma ka san mutum mai hankali da tunani bai yiwuwa ya shigo ɗakin mata aure ya kwanta. Ni ba mutum bane. Okay, kana nufin kai dai aljani ne ba mutum bane kai. Ni ba mutum bane. Kai aljani ne? Ni aljani ne. Kai aljani ne? To ina zuwa. Ni aljanin matarka ne. To ina zuwa. Zan ga ƙarshen aljani. Aljani ko? Za ka ga ƙarshen aljani. Ba dai aljani ba. Inna lillahi. Saji na gashi na kammala. Me ya faru na gani ka karɓa kalma da suna fitowa cikin ka na rawa haka ka ta takalma a hannu. Takalmi a hannu ciki hannu na maka rawa haka ne haka. Me ya faru? Haka da. Na? Kuciya gani. Saboda me? Wani mummunan mafarki ne wallah. Mummunan mafarki. Ne. Mijinki wallah Abba ya samu kan gado saura kaɗan ya kashe ni. Wallahi da farka. Ke dariya ma ko? Saje. Saje kai da daɗin laushi da tifar amarya ne kawai ɗibe ka wallahi ka dinga yin wannan mafarki. Na kai maka Abba bayan na tafiya to kamar ya kace wannan mafarki. Ni dai dan Allah mu je ka tana kace abinci. Ga wallahi mun ce. Amma ya wuce za ka yi. Wallahi mun ce. Ni dan Allah mu je ga biredin na suya maka da kaza ya zan yi da shi dan Allah mu je. Ya hakuri. Hafiza. Na riga na razana fa. Wallahi bai aji. Mafarki ne ba gaskiya ba mu je. Wanga abincin ki bar shi kawai idan mijin ki dawo ki ki shirya ba. Ni wallahi wuce rai. Saje ya hakuri mu je ka ci abinci. Shikenan babu dama amma fa ban ci abinci. Mu je. Allah mu je. Amma wallahi tallahi na razana. Ya hakuri mu je mafarki ne. Ka zauna mana. Ga ina zauna. Bismillah. A ce nake banci.
Saje ka ci ko kaɗan. Kin bari in ci amma suna cika da. In ci. Wai don Allah ka saki jiki ka ci abinci ka zo kana wani abu haka. Saje, ko ba komai ya kamata a ce ka san ina ji da kai ina son ka cikin rayuwata. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Zaman da kake cikin gidan ga yana cire min nishaɗi, yana sanin nishaɗi cikin rayuwata sosai. Hafiza, kar ki damu. Zan dawo wannan gidan gaba ɗaya. Wata zan dawo da zama a nan. Amma yanzu zan wuce. Amma kuma ya magana family plan ɗin da mun kai yake. Na gaya masa. Na ce masa mu shiga mu je mu plan, na ce shiga mu je, na ce mishi mu je gobe a yi na allura. To kin ga? Na? Idan ki je, ki ce a yi miki allura ta wata 3. Saje wata 3 fa. Me kake nufi da wata 3? Mana. Ina so in zauna tare da ke ne. Shi yasa. Ke ga idan kika yi allura wata 3, shikenan ki kashe masa kuɗinsa. Sai ki dawo kuma mu sake yin aure. Subhanallah Saje. Kamar ya wata 3, kake nufi wata 3. To ni ban ga lahin don an kashe aure, an raya wani aure ba. Ban ga lahin haka ba. Kin ga Hafiza. Bari in wuce. Amma kada ki manta allura wata 3 na ciki. Na baki lafiya. Haba Saje, na ganka kaya tagumi kaya zugun lafiya haka. Wallahi Hafiza dole na in yi tunani saboda Abba ya riga ya ci amanata. Abba ya aure ki, ya riga ni. Yanzu ki diba akan wannan uwar katifa kuke kwana. Ku kwana mulmula. Ni ina can cikin shago ina kwana wanci. Wallahi Abba ya cuce ni kwarai. Saje kenan. Me magana cutuwa take? Kana cikin gidan shi, saman gadon shi, saman katifa shi, duk abin da yake da masa shi kuma kana yi. Kuma har kana zargi da cewa ka ci ya cuce ka. Ni ban ga cutuwa ba. Kuma haka ne fa. Wato shine mijin dare, ni mijin rana. Haka ne. Haka ne gaskiya sunan yayi. Har kina kuna cuta juna kai da shi dai. Haka ne gaskiya maganar ki. Kin ga Hafiza, ina tunanin ba zan yi wankan nan ba. Amma zan je riga ta in sha iska. Amma kuma akwai magana da nake son mu dan yi da ki. To ya shi kenan ba damuwa. Bari in je shafa basilin sai in zo mai magana. To shi kenan je ki shawa ki dawo mu magana. Wace ce wannan? Wallahi ban gane ki ba. Da Allah ya saje ka bari ba son zulaya. Wallahi ban gane ki ba. To ka sani ba kowane dare je mage ke gani ba. Wani daren mutuwar sani. Wace ce wannan? Gaskiya ke ban gane ki ba.
Haba Sadiya zaka ce baka gane ni ba. Ban son zolaya. To ni ce. To ka sani ba kowane dare je mage ke gani ba, wani daren mutuwar sani. Haka ne gaskiya. To ake yi kuskure saboda bai kamata ki ce dare ba. Kamata ki ce rana. Ko ke manta ni ne mijin rana, shi kuma mijinki shi ne mijin dare. Kamata ki ce mijin rana dai ko? Haka ne. Amma da yanzu mu bar surutun. Ga ina zo da jan kamar yi magana da kace za mu. Dama magana da nake son mu yi da ke wallahi ke san gidan da nake gina muna to ban da kuɗi kuma sili kaɗai ya rage a ƙari. To shi ne na ce ko za ki samu mana kuɗi wajen mijinki ina son ki samu min 700,000 saboda in ƙarƙare aikin sili. To shi kenan ba damuwa. Idan Abba ya zawo zan yi magana da shi. Ya bani ko naira 500,000 ne gobe sai in baka sai ka zo karɓa gobe. Yauwa gari shi sa nake so kullum kina bani kulawa kina bani soyayya kuma kina bani kuɗi. Na gode sosai. To shi kenan ba damuwa. Yanzu idan Abba ya dawo zan yi magana da shi. Ya bani ko 500,000 ne gobe in ka zo sai ka karɓa. Bari mu wuce. Tun da dama maliti ya gabato ba sai na wanka ba kada Abba ya zo ya same ni. To ai ba damuwa Allah ya sa mu dace. Sai gobe idan ka dawo. Ita rayuwa rashin hakuri yakan saka wai